أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. ci gaba da karatu da muke cikin wanga littafi mai suna al-muqaddamatul izziya. yau muna shafi na 246 kuma za mu tashi fasalin da malai masa suna malace faslun. malace wannan fasali kenan. malin zai muna magana kan atishawa. sai malai ce tashmitul atis, yin barka ga wanda ya atishawa. atishawa shine itchim. in kana kusa da mutum sassansa sai kaji yayi itchim, yayi wannan atishawa, ka ce masa barka. ma'ana barka na ka ce yar'amukallah, kamar da malin zai faɗi mana. malin da ya fara cewa tashmitul atis, yin barka shine yin addu'a ga wanda ya atishawa. shi malin ce wajibun, malin ce wajibi ne. malin ce ka raddi salam, shi hukuncinsa kamar mayar da sallama ne. ai musan karatun da muka yi bayan ce muna fara sallama ba wajibi ba ne, amma ka mayar wajibi ne. to shine malin ce wani na kusa da kai atishawa, kai wajibi ne kai masa barka kamar mayar da sallama. shi malice wa huwal qawlu lil atisi, malice shine zancin da zaka gaya wa wanda ya atishawa, ka ce masa yarhamukallah, Allah ya jin kanka, Allah ya jin kanka. wannan abin da ake so ka gaya mai shi kenan, yarhamukallah. amma wannan malice cikin sha'anin musulmi kenan. sai malice yau da ce kafiri na kusa da kai yayi atishawa, sai ce alhamdulillah, ta da addu'ar da za ka yi za ka ce hadakallahu, Allah ya shiryar da kai, ba ka ce masa yarhamukallah. ai mu gane ko. amma kafin ka yi ma mutum barka sai in ya ce alhamdulillah. wanda ya tishawa kusa da kai icim sai ce alhamdulillah, wajibi ne ka ce masa yarhamukallah. sai ma da ce amma dai kafiri ne sai ka ce masa hadakallah, addin kaji ya ce alhamdulillah. sai ma da ce wa jawabuhu, jawabin da shi mai atishawa kuma zai baka musta'abun, shi ana so ne. don ka gaya mai yarhamukallah, shi ya kamata shi ma ya baka jawabi. shi ne malice jawabin sannan shi musta'abi ne, ba wajibi ba ne. shi malice wa qawlul atis, shi ne fadin nan na wanda ya tishawa, bayan ka ce masa yarhamukallah, shi ma ya ce yahdikumullahu wa yusli'u balakum, Allah ya shiryar da ku ya gyara halinku. shi mai atishawa da kai mai yarhamukallah, abin da zai ce ma kenan, yahdikumullah wa yusli'u balakum, Allah ya shiryar da ku ya gyara halinku. ya yi bar wanda ce yaghfirullahu lana wa lakum. in ka ce mai yarhamukallah, shi ya yi ce yaghfirullahu lana wa lakum, Allah ya gafarta mana da ku baki daya. shi mai atishawa yana fadin wannan baki daya. biyun ga duka an ba shi anya wanda ya ga dama ya faɗi. to shi ne malice in ya yi kokari ma ya hada ya gama duka ya faɗi, to da ya yi kyau kwarai, ana so, ba laifi ba ne. ya ce ya hadikumullah wa yusli'u balakum yaghfirullahu lana wa lakum. malice da wannan ma duk ba laifi. shi malice wal jamu, shi ke na malike ce mana wal jamu bainahuma, hadawa tsakanin yahdikumullah da yaghfirullah, malice afdalu, shi yafi. sai malice gaba da katu, malice wala shammitul atis,
atisu ba yin barka ga wanda ya atishawa hatta ya amada Allah sai ya gode ma Allah. Ba kawai ya ce cim kawai shi ka ce ya ramu kalla ba, sai kaji ya ce alhamdulillah, to wannan ne kai ma kake da dama ka ce mai yadikumullah wa yuslu balakum ko ya gafirullahu lana wa lakum. shi malice wala yahillu li muslimin, shi malice da musu abun magana, malice har yau dai bai halatta ga musulmi ba an ya hajura akha'u, ya kaurace ma dan uwansa musulmi fauka thalathati ayyam, birbishin kwana uku. Musulmi ya kaurace ma dan uwansa musulmi har kwana uku, wannan bai halatta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, saboda hadisi da yazo manzo Allah ce ana bude kofofin aljanna ranar litani da ranar alhamis, ana gafara ga dukkan bawa musulmi wanda bai hada Allah da wani ba, sai dai mutumin da ya kasance tsakaninsa da dan uwansa akwai gaba, sai a ce a jira su shi sun gyara tsakaninsu. Mun san alhamis kuwa atani, talata, laraba, alhamis kaga bai kai uku ma bai cika ba. Haka kuma alhamis, jumma, asabar, lahad. Saboda shi mutum bai kamata kwana uku ga ya kaurace ma dan uwansa musulmi ba. Shi malice wala yatanaja ithnaini, malice akadin bai kamata mutum biyu su rinka ganawa duna wahidin koma bayan mutum daya. Ko uku kuna zaune ko fiye da uku, ku keɓance kanku kuna magana asiri, ku bar mutum daya bai san abin da kuke fadi ba, shari'a musulunci bai halatta ba. Saboda me? Kada ya yi zato, mummunan zato da ku. shi malice wala ya juzu li rajulin, har yau bai halatta ga wani mutum an ya khaluwa bin mara'atin, ya kadaita da wata mace laisat bi mu'arramin lahu, wanda ba mu'arramansa ba ne, ya keɓance kanshi da ita a wani lungu suna zaune, wani wuri suna zaune, shari'a bai halatta ba. Wala zaujatin, kuma har yau ba mu'arramansa ba ne kuma ba matansa ba ne. kai shi malice wala ya juzu, har yau bai halatta nazaru ilaiha, kallo zuwa ga mace wanda ba mu'arrama ba kuma ba matan mutum ba ne, wannan duka malice bai halatta ga musulmi ya yi waɗanga ayyuka baki daya ba. da wannan shine karatunmu na yau, saboda gobe in Allah ya kai mu lafiya za mu cika wanga littafi da muka soma kusan shekara kenan muna yi. in Allah ya kai mu gobe za mu zo karshen shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.